Jeka. To. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Wa alaikum assalam. Ranka da barka da Wala ya gida. Ya laura da Lafiya da alhamdulillah. masha Allah. Sunana dan leƙen asiri. Dan leƙen asiri to Wannan haka yake. A to na zo takakkiya tun daga wata umma. Domin in zo in kawo ziyara a Amurka, na ji ana cewa ana ƙoƙarin ajiye ainihin wato shirin izar su a ɗauko wata wani sabon shirin da ba. Shi sa zan to ƙwara in zo in daga bakin gashin ya zance yake. yau leƙen asirin naka a kaina yayi. Yau da ya asiri ya zo gurin ka da. To magana gaskiya ba aji izzar su za a yi ba. Ko za a ɗora da jagora da muke ɗauka yanzu za a ɗora shi ne akan izzar su. Shi ma ranar sa za ta ringa daban take. Ita ma daban take. Daban take. Izzar su zai ci gaba da fitowa duk ranar Lahadi sa shi kuma jagora za a sa masa rana sai mun gama ɗaukar sa sannan za mu sa ranar da zai fara fitowa insha Allah. Wannan gaskiya ne, sannan kuma bugu da ƙari mafi yawancin masu kallon yawan fina-finan ka da sauransu sun ce kana da yawan faɗa a wajen location. Shin gaskiya ne wannan magana? A to in baka faɗa wurin location ba ina za ka faɗa. Kamar kai ne ka kasa tebur ka sa yaro sai yaro yake maka wasa da shi ba ka mai faɗa ba. Ka ji ka kasa kamar gwani ana ka sa yara ka baza yara ba sa mai da hankali ai dole ka faɗa. Kuma yanzu wannan rayuwar ba dole ka faɗa wa ma a cikin wannan rayuwar in baka faɗa wa ai sai a rena ka. To saboda haka ni faɗa na yana da asali. Duk inda kana yi faɗa to lalle ko dai ana samun na kasu ko kuma ana samun shirita a wani aiki. Ruwana duk inda kana yi faɗa to sai dai mutum ya zo ya yi wasa da aiki da saboda mu ma haka aka yi mana haka aka tire da ɗin da faɗa aka tire da ɗin mu kalma abin da muka zama to saboda haka dan na yi faɗa ba wani abu ne ba. Jama'a kun ji daga bakin mai girma Lawan Ahmad kenan wanda ke cewa sai ka shiga ainihin wato gonarsa ne sannan zai maka faɗa, amma in har baka shiga huruminsa ba salin an za ku rabu da shi. Gaskiya ne. To wannan mana godiya sosai sosai. To ma na gode. To na gode. Allah ba zumunci. To insha Allah. Yawa salamu alaikum. Uga. Na gode. Kike ko? Uga. Kana ji?